Hausawa Top TV tashar al'umma. Jarumar IZZAR SO Aisha na Jamu an yi mata sharrin fyaɗe da kuma wato kisa. Wata rigima na shirin barkewa a halin yanzu. Masu saurare ku dakata ku kalli wannan bidiyon cikakkensa daga farko har ƙarshe domin ku ji abubuwan da jarumar take faɗa Aisha na Jamu, inda har kuka sai da ta yi akan wannan abu da ya faru. Wata ce ta shiga rigarta inda take neman keta mata haddi ko mu ce ta keta mata ma, domin a yanzu an yi report a wajen 'yan sanda. Aisha na Jamu ana zarginta da magana ta fyaɗe da kuma wato kisan kai, inda a yanzu Aisha na Jamu ta fito take zayyana duniya abin da ke faruwa, duk da daida ba ta niyyar ta bayyana wa duniya ba. Gashi ku ji magana a bakin mai ita tafi daɗi. Kuma ni a TikTok wannan dai wanda nake amfani da shi kaɗai, ni ba ni da wani ma wai wani account daban wanda bayan wannan nake wai posting ko wani abu, ba ni da shi. Hadiza kuma da yake magana a kanta ba na following nata, amma idan har zan wuce in naga posting ɗinta ina zuwa in yi like. Ya fito yana wasu maganganu yana zazzagina na ci min mutunci saboda kawai wani abu nashi daban da yake so ya cimma. Na sa a nemo min lambar Hadiza, na kira ta a waya a lokacin, nake ce mata dan Allah ta tsaya, sunana Aisha. A take agun sai ta nuna ce min dan Allah da Annabi in yi hakuri, mamanta tana cewa ta fita a wannan case din. Sai abin ya sake dagula min tunani akan cewa ya ina zaune ni ban san da maganan ba, amma misali su kenan su sun ma san da maganar, kenan sun san ni ce har ma ana ta ita kar ta ƙara magana akai. Sai nace dan Allah Hadiza ki tsaya ki saurare ni saboda ina so in san me yake faruwa. Ta kashe wayanta, sai daga baya ta kira ni a lokacin. Shi ma lokacin da aka kira shi a waya sai yake gaya min cewar mun san cewa shi dan gidan waye, wai shi dan me malabuni ne ko me, mun san shi dan waye, zama yana kusa da baban shi, zai iya yin duk abin da ya ga dama. Wai na je na yi report dan bai zo shi ba, ni na je na yi report a wajen 'yan sanda. Yana gaya min cewar wai dan ma basu je gurin 'yan sandan da na je aka yi reportin ba. Na ce wai wani irin report, a wajen wani 'yan sanda kuma? Sai na gaba ɗaya sai na rabu da shi ma, na daina kiransa. Sai na kirawo ita Hadiza saboda ta iya ita mace ce, ni za ta iya fuskanta na ta abin nan dina. Sai nake ce mata Hadiza ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa ke mace ce, ni mace ce, kuma za mu mutu. Idan ma ko sharri ko wani abu, ki ji tsoron Allah. Ni ce ni da kaina na yi muku wannan abun ko kuma zargi kuke yi? Sai take ce min ni ce nake mata wannan abun. Sai ta fara turo mini da screenshot din chat ɗinsu da ita yarinyar da suke yi. Namba ta ɗaya ce, ba da wata namba kaf ni namba ɗaya ce nake using da ita. Sai ya ce to ai wannan ba namba ta bace ba. Sai take gaya min cewa ai har ma na kirawo ta na zazzage ta, na sake yi mata wannan. Na ce to yanzu dai kin ji muryana da muryana wannan da wacce ta kira ki waccan iri ɗaya ne? Sai ta ce ita wallahi sun matallahi ba za ta iya ganewa ba. Sai nake cewa to a ina ne aka yi report din? Sai ta ce mun a ina ne diwa ne, menene wani wajen 'yan sanda ko me? Sai na ce to za mu iya komawa can gurin nasu mu tambaya mu ji. Sai take ce mun wai ai har ma na je station din na saka face mask da glass, mun je mu an yi magana, an yi case din, amma bata iya gane ni ba saboda na saka face mask da glass. Sai na ce Hadiza ni ce na saka face mask da glass wajen karfe nawa ne? Sai ta ce min 11:10. Sai na ce to amma ai dai kin san cewar ni zaki iya sani na, ko da a ce ba mu following din juna zaki iya sani na, ko da haka dai a irin TikTok ko kuma dai wani abu, tunda
ina fim, za ki iya sani na ko? Sai ta ce ta wallahi ba za ta iya gane ni ba saboda na saka face mask. Na ce to tsaya, idan har gurin 'yan sandan da aka ci suna aiki da hankali, ba zai yiwu a ce har mu je a gama kes din a rufe shi da glass da face mask a fuskata ba zai taba yiwuwa ba. Wallahi sai na cire. Kowace ce ni ba celebrity, ko me na ɗoro a kaina wallahi in dai har aiki suke sun san aikin su sai na cire, saboda su confirming in cewar ga wacce take kes din, tunda har ina mata barazana da zan sa a mata fyade, shi kuma zan sa a kashe shi. Ai ba za ma a taɓa yarda da cewar wai in je guri wajen station a in rufe fuska na da glass, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai na ce mata to naji, ni kina da tabbata? Da na ga dai kawai abun ba zan iya kare kaina ba, ko kuma yana nema abin ya zama ba daɗi, sai na je na report a Bamfai. Sai na kira ta a waya nake ce mata to ni fa na je na yi report, saboda ta iya yiwa akwai waɗanda suke so su ɓata min suna, suna amfani da ni a matsayin ba ni bace ba. Har nake ce mata ke yanzu kina da tabbacin ni Hadiza me ya taɓa haɗa ni da ke? Ko following ɗinki ba na yi? Na ce kina da tabbacin zan yi miki wannan abu ne? Sai ta ce a'a, ita dai kawai dai ta yi wa kaza kaza, sai ta turo min screenshot din maganar da suka yi da ita yarinyar. To amma abin da ban gane ba shine a screenshot din da suka yi da maganganun da suka yi da yarinyar, zan sakar muku maganganun dan Allah jama'a ku ta duba. Har aka gama maganar yarinyar bata ce sunana Aisha IZZAR SO ba, ko kuma sunanta Hajiya Nafisa ba. Bata dai kamanta da wani abu wanda zai abin nan da sunana ba a chatin din, abin da na fuskanta. Na biyu sai ta turo min da wani bidiyo ta fito tana saman benen gidansu, sai aka yi zoomin dinta, irin ana zoomin dinta ƙasa magana, sai ake cewa kina ganin ta Aisha, kin ganta zami maganin ta waye. Sai ta turo min shi ma na gani. To dan Allah dan Annabi, lokacin da waɗannan abin yake faruwa, in dai ba wani abu da ake so a ci maka mutunci ba, wakilin muna magana da kai ta private, har ma muna magana akan issue din nan da yake faruwa. Why not da ba zai ce min ba a'a na je mukin gabarin gaya miki fa wannan maganganun da nake da ke nake, sai iya cewa kamar ya da ni kake, ke je kike kaza. To tun a lokacin zan dauki action in ce wallahi ba ni bace ba, za mu iya haɗa kai masga in ce to, ko kuma ya biya ta a hakan dan gano cewar wace ce take so ta mun wannan abin, tunda ni na san ba ni bace ba. Yana wasu maganganu yana cewa family dina ba su isa su yi waye da waye ba, sai dai ma shi familin har yana cewa zai sa a batar da ni, zai yi waye shi dinwa. To hukuma za ta karɓa min haƙƙina, idan koma dai me yake faruwa hukuma za ta karɓa min haƙƙina. Wallahi ba zan yafe ba, kuma ba zan bari ba. Bayan na je na kai report, na kira Hadiza, makai magana ta fahimtar juna ni da ita, sai take ce min dan Allah dan Annabi Aisha ki haƙuri, wannan maganganun duk ya zo ƙarshe, in bar wannan abin. Ai ba zai yi wa ko yaya sai na nemo yarinyar da ta min wani abu, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Sun kira ni sun bani haƙuri akan cewar in yi haƙuri, sun gano cewar ba ni bace ba kaza. Sai ni ba zan haƙura ba akan sharrin da yarinyar take min ba misali. To amma kuma abin da nake fuskanta, ni abu biyu ne na fuskanci wani abu, ko dai akwai wani abu a ƙasa da ake so, wani munafurci ake so ni a ɓata min sunana, ko kuma yana so ya amfani da hakan ne don ita ya jawo ra'ayinta su fara soyayya. Yake so ko in bace yadda ba yake so ya jawo ra'ayi. To kamar yadda kuka kalli wannan bidiyo, mun san a yanzu kun fuskanci halin da ake ciki, ko mu ce halin da ita Aisha na Jamu jarumar IZZAR SO take ciki. Irin ɓata garin mutanen nan ne wanda suke shiga rigar mutane suke ta haddinsu na mutunci. To a yanzu hakan ta faru da jarumar IZZAR SO ɗin,
inda kamar yadda kuka ji ta ambaci sunan wata Hadiza, inda take batun cewa wata ce take mata chatting, suke chatting da ita a mazaunin ita ce Aisha na Jamu, inda dai kamar yadda kuka ji abubuwa ne suke faruwa waɗanda ba su kamata ba, wanda har da wani namiji a cikin kes ɗin wanda yake kiran kansa shi ɗan mai malabu ne, wato tsohon wanda ya rike jam'iyyar APC kuma gwamna a Yobe. Kamar yadda take faɗa, an keta mata haddi yanzu a halin yanzu, kamar yadda wato kuka ji an yi rufar wajen 'yan sanda, inda wato ake tsammanin cewar ita na Jamu ita ce wadda take aikata wannan abu. A yanzu tana magana cewa ana zargin wai ta ce za ta sa a yi wa wata fyaɗe sannan kuma shi namijin a kashe shi, wanda har yanzu Aisha na Jamu ba ta fito ƙarara ta fito da abin fili ba, tana ɗan sakaya shi ne domin wani kes ne wanda kes ɗin yana da nauyi, kuma abu ne wanda gaskiya dole ta miƙe tsaye ta nemi haƙƙinta a kansa, domin ɓata sunanta ake so a yi. Kaga kenan dole ta miƙe tsaye, kuma Allah yana tare da mai gaskiya, kuma dukkan wani wanda ya so ya cutar da wani to fa wallahi ba zai taɓa iya cutar da shi ba sai da abin da Allah ya so. Amma irin wannan duk wanda ya so ya zalunci wani to fa wallahi Allah yana nan yana bayan mai gaskiya. Waɗanda suke aikata irin wannan halayya ya kamata ku ji tsoron Allah, ku sani cewa hanyar da kuka ɗauka ba ta tsira ba ce. Idan kuna yin abu ba a ganin ku, to ku sani akwai ranar da Allah ya kira ta yawma tubulas sara'ir, ranar tonon siriri. Dukkan abin da kai sai Allah ya tono ka. Duk abin da kai na ka jefa wani a cikin masifa, to fa masifar kanka za ta dawo. Ya Allah muna roƙonka, Allah kai mana tsari da irin mugayen mutane irin waɗannan masu neman jefa mutum a cikin fitina bai ji ba bai gani ba. Ita kuma Aisha na Jamu IZZAR SO, Allah ya bayyana da gaskiya kuma ya tona asirin wadda take ƙoƙarin saka ta a cikin wannan masifa. To masu sauraron me za ku ci a dangane da wannan abu? Mun gode.